Ce sommet que nous organisons ici à Niamey manifeste l'engagement du leadership de l'Union africaine au plus haut niveau pour accélérer l'industrialisation en vue d'atteindre les objectifs durables 2030 et de l'agenda 2063 par la mise en œuvre de stratégies concertées avec tous les acteurs. Shugaban kasar jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum wanda kasarsa ta karbi bakuncin taron koli biyu na kungiyar haɗin kan kasashen Afirka a wannan Juma'a 25 ga watan Nuwamban shekara 2022 ya bayyana irin alakar da ke tsakanin masana'antu da haɓaka tattalin arziki a Afirka da kuma yarjejeniyar da aka cimma kan maganar kasuwancin bai ɗaya mara shinge na nahiyar Afirka Zalekaf a matsayin batun da waɗannan tarukan koli biyu za su maida mu hankali. Yana mai cewa Qui dit industrialisation dit forcément commerce. Duk wanda ya ce ci gaban masana'antu to ya ce kasuwanci, domin kowannensu ba ya yi sai da ɗayan. Yanayinsu guda ne, in ji shugaba Muhammad Bazoum a yayin buɗe taron da aka yi a Yamai babban birnin jamhuriyar Nijar. C'est ainsi que l'industrialisation de l'Afrique passe par la mise en œuvre de l'accord sur la zone de libre-échange continentale africaine ZLECAf. Ci gaban masana'antun Afirka na iya tabbata ne ta hanyar aiwatar da yarjejeniyar kasuwancin bai ɗaya mara shinge cikin 'yanci da walwala a Afirka ZLECAf, wanda ya dogara da masana'antu in ji shi. Yana mai cewa abin da ke da kyau ga ɗayan yana da kyau ga wancan, kuma akasin haka ma'ana abin da yake cutar da wannan yana iya cutar da wancan. Shugaban na Nijar ya nanata cewa ya kamata a yi la'akari da wannan dogaro mai kyau domin samun ci gaban tattalin arziki. A cewar shugaban kasar mai masaukin baki, wannan taron ya nuna jajircewar shugabannin kungiyar tarayyar Afirka EA a matakin koli na ƙara haɓaka masana'antu don cimma burin ci gaba mai ɗorewa nan da shekara ta 2030 da kuma ajandar 2063 ta hanyar aiwatar da dabarun haɗin gwiwa tare da dukkanin masu ruwa da tsaki da suka hada da na gwamnati da masu zaman kansu. Par la mise en œuvre de stratégies concertées avec tous les acteurs publics et privés. Muhammad Bazoum ya kuma yi kira ga takwarorinsa shugabannin kasashe na Afirka don samar da takamaiman abin da ake kira masana'antu a Afirkance domin cimma kyawawan manufofinmu na samar da ci gaba mai ɗorewa cikin haɗin kai mai ƙarfi da kuma kama hannun juna. Muna buƙatar mu bayyana su, mu kuma tantance su da kyau tare da nuna salo da hikima domin jayo hankalin Afirkawa ta hanyar gabatar musu da wani tabbataccen aiki mai haske da za a aiwatar cikin haɗin gwiwa da kuma kama hannun juna. Sanin takamaiman abin da ya kamace mu da kuma daga ina ya kamata mu fara domin fuskantar halin da muke ciki a yanzu ya zama dole a fayyace abin da ake kira masana'antu in ji shi. Il convient de préciser de quelle industrialisation il s'agit. Muhammad Bazoum ya yi kira ga manyan ma'ilmantan kasashen nahiyar Afirka da su farga kan halin da tattalin arzikin nahiyar Afirka ke ciki a halin yanzu. Game da yanayin ci gaban masana'antu a Afirka a wannan zamani da ke ta juyawa, abin lura a nan muna da buƙatar yin nazari kasancewar baya ga abin da ba a rasa ba, tattalin arzikin Afirka ya kasance wanda bai ci gaba ba ta ɓangaren masana'antu. Akan haka, Afirka ke fitar da albarkatun ƙasa ba tare da wata kima ba. Yayin da take shigo da kayayyakin da aka kera a wasu nahiyoyin tare da saida mata su da daraja fiye da yanda ake sayan nata albarkatun. Wannan abin a lura da shi ne a matakin nahiya, ya ci gaba da cewa. Et l'Afrique exporte de la matière première incorporant très peu de valeur ajoutée, tandis qu'elle importe des produits manufacturés à forte valeur ajoutée. Batu ne da ya kamata a inganta shi a matakin kowace daga cikin ƙasashenmu. Saboda alkalin sun tabbatar da shaidar hakan domin Afirka na wakiltar kaso 4 cikin 100 na kasuwancin duniya ne kacal. Sannan kuma ciniki tsakanin ƙasashen Afirka kashi 17 ne gaba ɗaya. Rashin ci gaban masana'antu a Afirka ya bayyana wannan mawuyacin halin da ake ciki, in ji babban jami'in gudanarwa na jamhuriyar Nijar. Nul n'a donc besoin de statistiques macroéconomiques pour affirmer qu'Africains nous savons exactement où nous en sommes aujourd'hui. Saboda haka babu buƙatar ƙididdigar alkalin tattalin arziki kafin a iya tabbatar da cewa a matsayin mu na 'yan Afirka mu san inda muke. Nahiyar mu na da arzikin albarkatun ƙasa iri-iri. Kuma Afirka na da ɗimbin matasa da shekarunsu ba su wuce 27
galibinsu mazauna karkara da ake hasashen za su iya kai miliyan 2,000 nan da shekara ta 2063, in ji shugaban jamhuriyar Nijar. L'industrialisation et le commerce ont besoin d'une population dynamique, en bonne santé, d'où il découle que nos priorités sont. Masana'antu da kasuwanci suna buƙatar jama'a masu kuzari da kuma ƙoshin lafiya. Don haka abubuwan da ya kyautu mu ba fifiko a kai su ne abinci da ruwa, gidaje, makamashi, sufuri, sadarwa, lafiya da kuma ilimi. Da kuma sabbin fasahohin zamani da za mu iya ɗaukar wani babban mataki a kai, in ji shugaban jamhuriyar Nijar. Haɗin kai da kyakkyawar mu'amalar waɗannan sassa a bayyane suke, shugaba Bazoum ya ba da tabbaci. Saboda haka ya ba da shawarar yin amfani da mafi yawan albarkatunmu, musamman makamashi, don samar da ci gaban masana'antu. Osons le dire, le futur de l'industrie et du commerce est en Afrique.